a ko ba haka ba, ana cikin zaman lafiya ko in kai yarba shikenan ba. Yanzu ka ga abin da yake faruwa na abin kunya a daidai lokacin da ake kashe musulmi a zirin Gaza. Mutane sama da 20,000 da wani abu aka kashe, kullum ana kashe mutane. Wai daidai lokacin da kuma Iran da Pakistan kuma za su fara fada. Iran din nan ƙasar musulmai ne, shi ake da jagorancinta. Pakistan din nan ƙasar musulmai ne, ahlus sunna ke da jagorancinta. Yanzu fada ake yi, Iran ta jefa makamai masu linzami cikin Pakistan, Pakistan ta mayar da martani ta aika ita ma makamai masu linzami. Ana fa kashe musulmi a Gaza. Daidai wannan lokacin da ya kamata duk wani maƙiyi ya aje ta, ko ba haka ba, a fuskancewa abu kwaya daya. Ga musulman Falastin can suna neman agajinmu, kafirai suna musu kisan gilla. Ka duba irin ta'addancin da ƙasar Isra'ila take wa mutane, wanda tun da nake a duniya ban ga irin wannan ta'addancin ba, ce har wanda ya mutu bai tsira ba. Ka je Khan Yunus, wani yanki daga cikin zirin Gaza, sun je makabartun musulmai sun bambara makabartan da motarsu, sun faffasa kabarbura, sun fito ga gawawwakin musulmi waje sun tozarta shi. Wayannan mutanen sun kai makiya na gaske. Yasa Allah ya yi gaskiya, duk abin da ka ji Allah ya faɗa akan mutanen nan, to in ka ga su yi ɗaya a cikin goma, a cikin kashi 10 ba su bayyana ma kashi ɗaya ba cikin iyayyansu ga musulmi. Allah ne da kansa ya faɗa, ce la yarkubuna fi mu'minin, yace me illan wala dhimma. Allah ce wa ulaika humul mu'tadu. Wa'innan kafiran, wa'innan ayoyin guda biyu shi ke nuna ka tabbatar da kiyayyen wa'innan kafiran akan musulmi ya kai gaya. Duk abin da suka yi kakai mamaki. Allah ne ya faɗa, ayoyi ne guda biyu Allah ya yanke hukunci akai. Aya ta farko cikin suratul Tauba, la yarkubuna fi mu'minin illan wala dhimma. Allah ce ba sa daga kafa ko yaya ga mumuni. Allah ce wa ulaika humul mu'tadun. Wa'innan mutane Allah ce yan ta'adda ne. Wayannan fa Allah ya kira su wa yan ta'adda. Wayanda suke yan ta'adda ne, kuma su ne ke da right din da za su sa mutane suna yan ta'adda. Yau idan America ta ce ma dan ta'adda ne kai, to ko ba wanda ya isa ya wanke ka a duniyar nan. Sai Allah ne kadai zai wanke ka. Amma Allah ya kira su yan ta'adda. To da ta Allah da tasu wanne wace ce mai lasisi? Allah ya ce wa ulaika humul mu'tadun. Wayannan da kake ganin su Allah ce yan ta'adda ne. Ga ta'addancin nan ana gani a Khan Yunus, an kashe musulmi, garin gaba ɗaya sun kori musulmi da ke yankin, su rushe gidajen, sannan suka bi makabartan garin. Mamatan da suke cikin makabartan suka dinga sa gireda motoci suna babballa kabarburan mutane, suna ta tuno gawakin mutane. Ai kaga Allah ya gaskiya da ya ce wa ulaika humul mu'tadun. Allah ya ce yan ta'adda ne. Har wanda ya mutu bai tsira ba. Har wanda ya mutu bai tsira ba. Duba abinda Allah ya sake faɗa a kansu a wata ayar. La tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu. Sai Allah ya ce me? Al yahud. Su ya fara kawo farko, sai ya ce wal ladina ashraku. Wanda zaka samu wanda suka fi kowa kin musulmi a duniya, inji Allah. Allah ya ce su ne Yahudawa da kuma wa'inda suka zama mushrikai. Kaga mambawan makiyin musulmi na farko shine wa ba Yahudi. Har abada Allah ya ce ba za ku zauna ido da su. Yasa kaga a cikin addadar su duk yakin da za a yi a yankin Gaza sun ce ba su yarda a kafa kasan Falastino ba. Wai bako ne yake cewa ba za a kafa ko ba za a baka ka gina gida a garin ka ba. Kaji ba. Bako ya shigo garin ka. Kuma yazo ya ce wa kai din baka da yancin ka gina wa gida a cikin ƙasarka, a cikin garinka. Ai kaga shiga hancin da dugunkunan yayi yawa. Me yasa suke cewa ba sa so a gaba kasan Palestine? Saboda in kasan Palestine ta kafu, to Isra'ila kuma babu ita. Sunan ta shafaffiya kawai. Yasa duk abin da za a yi kira, duk kotun da za a shiga ba za su yarda cewa sun ce ko da an gama yaƙi a Gaza ba fa za a kafa kasan Palestine ba. Sai dai yoyin su kare. Kun bayan ji abin da kyau. Saboda haka kaga wa'annan abubuwan da suke wakana, gaskiyan da abin da Allah yake fada, wani abin Allah yana bayyana mana ne saboda ya ƙara bayyana mana halayyarsu. Ya ƙara bayyana mana wa
domin idan sun muku Allah ba su bari ba. Tunda Allah ya duniya ba taɓa samun mutumin da yawa Allah gatsi irin ba Yahudi ba. Ba sa jin nauyin su gaya wa Allah magana, ba sa jin nauyin su takala Allah. Duk wannan Allah ya ce ba su da kunya. Suwa suka faɗa wa Allah yadullahi maglula, cewa suka yi hannun Allah a makale yake, Allah baya sake arziki. Kai daga ƙarshe suka ce mun gano Allah ba kuɗi gare shi ba, bayi da arziki. Bayi da arziki. Tunda har Allah ya ce menene man zallazi yuridu Allah qardan hasana. Allah ya ce wa zai ba wa Allah rance mai, suka ce Allah ke neman rance kuma to ai ba arzikin kenan. Ba Yahudi kenan. Mutanen nan fatin a zamanin Annabi Musa mutane ne masu bala'in tauran kai. Duk wayannan fa da kake ganin Yahudawan nan su ne fa wanda aka tsayar su daga Fir'auna, jikokin su ne. Su ne wayannan da aka tsayar daga mutanen da Fir'auna ya musu, Annabi Musa ya musu gata, ya tsiratar da su, ya tsallakar da su teku. Duk aka gama wannan fa, duk a idan su aka yi wani aka gama, aka kawo ƙarshen Fir'auna suka ci gaba da rayuwa. Amma an je za a gana da Allah suka cewa wa qalu lan nu'mina laka hatta nara Allah jahara. Mu ba za mu yadda da kai ba, shi Allah ya sako mu ganshi. Duk ba abin nan da aka yi. Allah ya ce fa akhadhatuhum as-sa'iqa. Allah sai muka jeho tsawa gaba ɗaya suka faɗi suka mutu. Shikenan. Babu butulu wanda yake butulcewa Allah irin bai wuri. To dan sun butulcewa musulmi, an musu gata, sun butulcewa musulmi, abin mamaki ne. Allah dama ya riga ga magana ce ‘yan ta'adda ne. To amma a daidai wannan lokacin ya kamata musulmi su fada da junansu? A daidai lokacin nan sai a dawo a haɗa kai. Sai sa shugaban ƙasan China ya yi kira zuwa ga shugaban ƙasan Pakistan ya ce dan Allah ka tabi wa Iran. Haka Putin shugaban ƙasar Rasha ya yi kira zuwa ga Pakistan kar ta biye wa Iran, su bari wannan na Gaza a gaba tukunna. Wayannan fa duk wayanda suka yi wannan magana ba musulmi bane. Ko ku musulmi kuna fada da junan ko kafirai ne za su sasanta ku. Kaga labari ai ya kwabe. To saboda haka wannan lamarin da aka fara su suna farin ciki da su ga kan musulmi ya rabu. Yanzu ko a Najeriya ne da kake gani, duk raunin da musulunci yayi a Najeriya yayi ne sanadiyar rabuwan kanmu. A yankan lura da yanzu, yaushe ne musulunci yake da fawa? Da ne banda yanzu. Me yasa? Saboda rabuwan kanmu a yanzu yafi na da yawa. Haka za mu fito media mu bayyana ƙararrashin jituwanmu a media. Ba haka bane? Duk suna kallo, sufa ba za su yadda su yi haka ba. Za su tattoshe su rufe su rafa komai, ba sa so ku gane. Kuma duk da kan arabai yake, kansu arabai yake fede da kake tunani. Ba ka gane wasu yan wani abu ya faru, to shine za ka ga wasu abubuwan za ka ga suna dan fitowa suna dan, amma ba sosai ba. Amma mun fa ɗan iska ɗan bida kafiri wa duka akan mu fustahabi ko sai wani ya fito ya ta zagin ka. Kana karantar da karatu, malami ne kai, kana tafsiri, kana waye, kawai in ya tashi sai ya ce kai jahili ne, kawai shikenan yayi condemn naka from A to Z. Karatun da kai na shekara 10 duk babu yanzu. Shikenan kuma at the same time kuma shi wanda ya ce baka kai jahilin ne, kuma idan kun hada a hanya zai ta akarbakallah. Ba munafinci bane wannan? Wallahi mun sha haka da su. Muna karatu su ce ai mu jahili me suka, amma ko mun halaka da akarbakallah ai ko malamai ne. To yanzu kuma kai da ni malami ne? Wancan fadan da ka faɗa a bidiyo ba, wancan magana da ka faɗa a bidiyo ba, kaga san rai kenan ka faɗa, ba gaskiya ka faɗa ba. To kaga wannan matsala ce mai girma. Masu zafin kai bangaren ahlus sunna, masu zafin kai bangaren yan dariƙa, masu zafin kai kowace bangare, kawai da zai kalli. Akwai wani mara ya ce wai duk cikin dariƙa ba masu ilimi, jahilai ne. Kai ka kalli yan dariƙa ka ce ba su da ilimi, jahilai ne? To a wajen wa muka yi karatu? An bayanta? Ai baka yi adalci ba. Amma in ka ce mana yan son zuciya ne sai mu ce gaskiya ne. Amma jahilai
aha wannan kalma ya kai ka san tilka idan qismatun diza, ƙarya kake yi, ƙarya ce kawai, sai duk jahilai ne. Ina kallon wani wallahi a wai sha'aru suna irin masu zafin aqidan nan, duk wanda yake ɗarika ba mai yin ɗarika sai jahili. Nace kai, ba mai yin ɗarika sai wa sai jahili. Nace akwai aiki. Da dai ka ce min sarrai an sani anwa an take sani sai in ce ta wannan gaske ka, amma ka ce jahilai. Kaga mutum ya bude Qur'ani yana tafsiri, ya haddace Qur'ani da ka, ya rubuta, ya yi ribas, kuma kada haka zaka ce jahili ne. Akwai malamin da karatun shi ya kai karatun da duk abin da ka kawo ba sai ya kalla ba, duk karanto kowace irin larabci ne sai ya fassara maka ita. Suna nan a ƙasar nan wallahi, kuma da fi da yawan su cikin yan dare kullu. Wani zai zo ci ai jahilai ne. Gaskiya baka yi adalci ba. Malamai ne amma sai dai ka ce kawai suna da wani shashi na sarrai, shikenan kai adalci. Kan mu raba kanmu, muka raba kai to sai ran da muka da muka haɗe kai zamu dawo mu samu nasara. Malam sai ke cewa wai